Kasar Nijar ta kulla sababbin alaƙoƙi da kasar Chad a satin nan, yayin da shugaban kasar Chad ya kawo ziyarar aiki ta kwana biyu kuma suka tattauna da shugaban kasar Nijar. Chad dai tana ɗaya daga cikin kasar da take da babbar alaƙa tsakanin ta kasuwanci da sauran abubuwa da kasar Nijar. To sai dai tun bayan juyin mulki ne wannan alaƙa ta samu rauni, yayin da kasashen na AIS ma har suka zargi kasar Chad da ya musu zagon kasa ta bangaren Faransa. To sai dai tun bayan lokacin da gwamnatocin mulkin soja na yankin Afirka ta yamma musamman kasar Mali da Burkina Faso da Nijar suka kori sojojin Faransa, ita ma Chad ta ɗauki matakin korar Faransa daga cikin kasar ta. Sai dai wasu na kallon wannan mataki na Chad a matsayin siyasa. To a baya bayan nan dai shugaban kasar Chad yana so karfafa alaka tsakanin su da Niger, ganin cewa a baya bayan nan alakar tasu da Niger na ja baya. To shine fa shugaban kasar Chad ya zo Niger musamman domin a ƙara karfafa wannan alakokin da ake da su a kasar Niger da Chad, kuma har a ƙara wata sabuwar alakar ma. Daga cikin sabuwar alakar da aka ƙara su ne ya hada da bangaren tsaro da kuma makamashi da kuma bangaren sufuri tsakanin Niger da Chad. Babbar muhimmin abin da ya kawo shugaban kasar Chad dai wannan shine akwai wata hanya wacce take fitowa daga Algeria tana shigowa ta shigo Niger ta taho Agadas ta biyo Zandar sannan ta bi ta Difa ta shiga kasar Chad. Bayan da mutane suka dauko yayin da manyan motoci sun dauko kaya tun daga Algeria suka shigo ta Agadas sai su shigo ta Zandar sannan kuma su bi ta Difa su je Chad. Wannan hanya dai an rufe ta tun bayan juyin mulki da aka samu a Niger sakamakon shugabannin kasar na wannan lokacin da suke kai na mulkin soja sun zargi kasar Chad da wasu abubuwa, shi yasa suka rufe wannan hanya. Wannan hanya kuma tana da muhimmanci sosai da kasar Chad daga kasar Chad, ganin cewa hanya ce da take samun kayayyaki na masarufi da suke shigo mata tun da ta bangaren ta na arewa babu hanyar da take zo mata da kayayyaki, ta kudu ma haka babu wata hanyar da take samun kayayyaki da sauki sosai fiye da wannan hanyar. Kuma hanya ce da take shigowa da mai da fulawa da sauran kayayyaki tun daga Algeria har zuwa kasar Chad. Wannan dai hanya tana da muhimmanci sosai ga kasar Chad. Wannan ne ma yasa shugaban kasar Chad ya tattaki shi da kansa ya shigo kasar ta Niger domin su tattauna matsalar da take kai tsakanin su a gyara sannan kuma a ci gaba da tafiya yacce aka saba. Ko a baya dai 'yan kasuwa da kuma direbobi da suke shiga kasar Chad na Niger sun fuskanci kalubale sosai a kasar Chad, inda suka ce suna fuskantar matsala daga ma'aikatan Chad ko kuma a kama su a tsare su ba da dalili ba, da ko a kwanakin bayan nan mun ga wasu direbobi da suka fita daga Niger suka tafi Chad sun samu matsala, jandarmomi sun kama su ko kuma mu ce jami'an custom sun kama su a kasar Chad suka tsare su na tsawon watanni, kuma ba wai sun bincike su da wani abu bane, kawai an tsare su ne ba dalili, an ce ana zargin su da wasu abubuwan wanda ma ba su aikata ba. Sannan kuma suna da cikakkun takardun shiga kasar Chad, kawai saboda matsalar da aka samu tsakanin Chad da Niger a wannan lokacin aka rike su. Shugaban na Chad ya ƙara bude wani ofishin jakadanci a garin Difa, inda ya ce zai sauƙaƙa wa 'yan Chad wanda suke shigowa Niger wanda suke rayuwa a yankin Difa, musamman Difa ita ce jihar da ta yi iyaka da ƙasar Chad, kuma nan ne aka fi samun mutanen Chad suna shiga suna rayuwa. Kusan ba a iya bambance mutanen jihar Chad da kuma jihar Difa ma mafi yawanci sun da kabilun su iri ɗaya ne, asali kama ma iri ɗaya ce, ya danganta da yanayin da mutum ya fito ne kawai za a gane cewa wannan ba dan Niger bane dan Chad ne. So shugaban na Chad ya ƙara bude ofishin jakadanci a yankin Difa, a garin Difa ya ƙara bude wani karamin ofishin jakadanci bayan wanda suke da shi a Yamai. Har wa yau dai tsakanin shugabannin Niger da kuma kasar Chad sun ƙara kulla wata yarjejeniya ta samar da makamashi na wutar lantarki da suka ce zai kai kimanin megawatt 5,000, wasu na cewa megawatt 20,000 ne dai, mu dai ba mu da tabbaci. To amma sun ce sun kulla wannan yarjejeniya ce ta makamashi, sai dai ba su bayanin ta yadda za su samu makamashin ba, kuma ta wani bangare ne za a fito da makamashin. 'Yan kasar Niger dai na bukatar su samu ƙwarin wutar lantarki, musamman a baya-bayan nan ana samun matsaloli na wuta, har a garin Yamai ana yanke wuta sosai sabanin yacce aka saba gani a baya. To sai dai tunda gwamnatin Niger din ta hauta ya alwashi ta ce za ta gyara wasu kamfanoni da ake da akwai na wuta, sannan ma ta ce za ta yi baraj kan daji wanda zai kawo sauki ga 'yan kasar gaba ɗaya, inda an gama wannan aikin to duka Niger za ta samu wuta. To sai dai gwamnatin Niger din a hawanta na farko ko bata san alkawarin da ta yi bane, ta ce ta dauki alkawarin nan da wata 6 ko wata 7 za a ƙara aiki, to kuma yanzu dai shekara 2 gashi nan har yanzu ba a kammala ba. Niger din dai na fafutukar ganin ta samu hanyar da za ta samu wutar lantarki mai karfi, kuma Niger ce ta ɗaya inda har za a bi a gyara kasar ai aiki, to Niger ita ce za ta fi kowace ƙasa samun wutar lantarki. Niger dai yana da hanyoyi da yawa da za ta samar da wutar lantarki ta bangaren hasken rana, uranium da gawayi, sannan kuma da ruwan da take da Allah albarkace ta wanda yake wucewa shiga ta Najeriya tafi har Cameroon. Ita dai Niger tana gaba-gaba a bangaren uranium da sauran abubuwan da za su samar da wutar lantarki, amma kuma har yanzu Niger ce take kan baya a bangaren wutar lantarki. Kusan kaso 70 na wutar da muke amfani da ita an
an gina ta ne a kasar Najeriya a shekarun baya da suka gabata bisa karkashin wata yarjejeniya da ta gabata. To sai dai bayan da aka samu canjin gwamnati kuma aka samu juyin mulki a Nijar, inda Najeriya bata so ba ta yanke wa Nijar wuta, kuma aka zo aka yi ta fama da matsalar rashin wuta har ya wannan dai Nijar ta samu ta kubuta daga cikin halin da take ciki. Bayan ta kubuta ne Najeriya ta sake dawo mata da wutar da take bayarwa, kuma har yanzu ita ce Nijar take amfani da ita, kusan kaso 70 na wutar da ake aiki da ta daga Najeriya take. To kuma Najeriya ma yanzu ana ta samun matsalolin wuta, shi yasa matsalolin wutar suka ƙara yawaita a Nijar a cikin wannan watannin na bayan nan. Ga tsadar wutar da ake fama da ita a Nijar, akwai kowa ya sani Nijar muna da tsadar wuta sosai, musamman in zaka biya kuɗin wuta ko kuma in kana da kwantar haske ne ma zaka saka kati, amma dan lokaci kaɗan sai ka zo ka tarar baka da shi ya ƙare. Wannan shine babban dalilin da yasa 'yan Nijar suke ta kukan cewa suna so su samu wutar lantarki. To sai dai Nijar din da Chad sun kulle yarjejeniya sun ce za su samar da wannan wuta mai wannan karfin. To amma kuna ganin wannan wutar a wace hanya ce za a samar da ita, sannan kuma wani bangare ne za a yi aiki da Nijar da Chad a samar da wannan wutar, kuma a ganin ku wani amfani Nijar za ta samu fiye da Chad, ko kuma wani amfani Chad za ta samu fiye da Nijar? Wannan alaka dai a bayan nan ne dai aka kulla ta, kuma muna jira mu ga abin da za ta kawo mana. Addu'an Allah ya kawo alkhairi, Allah ya sa alkhairi ce, kuma Allah ya sa dukkanin kasashen su amfana da ita. To amma sai dai mutane na diga ayar tambaya ga kasar Chad, ganin cewa har yanzu babu tabbaci na cewa Chad tana tare da kasashen IS 100%, kuma hallo babu tabbacin cewa ba ta tare da kasashen yamma. Chad dai kowa ya san zaben da aka yi a kasar, shugaban kasar Chad ba wai ya ci bane ta hanyar zabe, kawai ya yi gadon mulki ne a wajen babansa, kuma wanda yake goya masa baya shine kasar Faransa. Kasar Faransa dai na ɗaya daga cikin kasar da take taka muhimmiyar rawa a kasar Chad a bangaren siyasa, musamman ma a bangaren mulki. A yanda shugaban kasar Chad wancan wanda ya wuce ya shafa tsawon shekaru akan mulki har zuwa lokacin da Allah ya kawo karshen kwanansa, wanda aka harbe shi da bindiga bayan ya kai wata ziyara zuwa wani sansanin sojoji inda suke kai wa 'yan tawaye hari. A nan ne da aka kawo hari ya samu shugaban kasar na Chad lokacin ya mutu. To sai dai tun bayan wannan lokacin ne 'yan kasar Chad suka fito suka yi ta zanga-zanga, kuma an gani, kowa da kowa ya gani. Bayan da ake zanga-zanga, gwamnati na daukan mataki na soja akan mutanen da suke zanga-zanga, wasu a kama su, wasu a daure su, wasu kuma har ma ga harbi ta kai aka harbe su. Babban dan adawar kasar hasali da dare wasu suka shiga suka kashe shi, kuma an ce ma'aikata ne. Kuma a lokacin da ake wannan ma shugaban kasar na Chad ne yanzu shine akan mulki, kuma yana da goyon bayan Faransa. Kasashe da dama sun zargi kasar Chad da wasu abubuwa daban-daban na alaka da Faransa. A baya dai Chani shugaban kasar Nijar shi da kanshi ne ya bayyana Chad a matsayin kasar da take munafurtar su, musamman ta bangaren tsaro. A yanda tace Chad ta bayyana cewa ta kori sojojin Faransa sun fita sun tafi Najeriya, wasu kuma an fitar da su sun koma kasar Faransa. Alhalin sojojin suna nan a kasar Chad, kamar misali sojoji 10,000 ne aka kwashi 2,000 aka bar 7,000 aka ce sun fita daga Chad. To in dai haka ne har yanzu babu tabbacin cewa sojojin Faransa sun fita daga Chad, amma kuma Nijar da Chad na ƙara karfafa alaka. Mu dai muna addu'an Allah ya sa wannan alaka ba ta zagon kasa bace, hallo ba za ta zama alaka ta cin amana ba. Kuma muna addu'a ga kasashen nan gaba ɗaya Allah ya kawo mana ci gaba, ya sa mu ci gaba gabaki ɗayan mu, dukan mu da su da mu din, kuma mu samu abin da muke nema, shine addu'ar da muke yi. Kun san dama matsalar mu yan Afirka da makwabtan mu da mu kanmu, mu ne matsalar mu ta kanmu. Dan uwanka wanda yake tare da kai shine zai hada kai da wani ya zo ya ci amanar ka, ya kashe ka, ko kuma ya hana ka zaman lafiya, ko ya hana ka abin da kake so ka yi. Wannan shi ya hana mu ci gaba a kasashen mu na Afirka. Amma muna addu'an Allah ya kawo mana ci gaba mai dorewa, kuma Allah ya sa wannan alaka da aka kulla sawo alkhairi masu yawa, shine addu'an da zamu yi. Mun gode sosai. Idan kun ji wannan dadin wannan labaran da muke kawo muku, ku yi mana subscribe, sannan kuma ku rinka danna mana like domin samun ƙwarin gwiwar yacce zamu rinka zuwa muna kawo muku labarai insha Allah.